sai dai ta ce sun da take duniyancin ta duniya baya ita, duniya na buga mata ganga ƙarya ji take baya ita duk duniya, saboda maza da an je ko da yan mata su gani za a ce ita ake so. Shi dan yana buga gangarsa tana jin daɗin harka. Magana ta biyu kuma ta ce ita ga lesbian, sai da ta ce aka sata a ciki in ta ganka ta makale maka, ta ce kamar sa hannu. Ta ce yanzu abin da yake damun ta dacin hankalinta ba wanda yake harka da ita, yan tsukin da suke tare kusa ita sun fita daga harkar ta, yan tsofaffin friends na makaranta na mustuntun sun ji labari kowa na san auren sa ya ƙi saurarar ta, mutumin da miji yake kai ka ƙara ya rasa yadda zai da kai. Ta ce barna ba irin barnar da bata yi ba zai ma faɗi ba ne. To yanzu mijinta ya sani, amma ta ce ta kasa confronting ɗinsa ce masa ta yi ya yafe mata. Gashi kuma kusan sai ka faɗa ka ce kai kuma ka irga da mutum no kai sannan ka nemi yafiya. Bayan ƙawancin da hulɗa yan ƙawayenta na yan iskan mata ishe su da sinacin mazaje samarinsu su ma ba su tare da ita, su ma sun guje ta. Ce ita yanzu rayuwa ta juya mata baya, duniya ta juya mata baya, yanzu ita kadai ce a zaune a gida, yanzu ga an sako mata yadda ba ta jin magana ta gaba suke. In fact yar mata shiga harka ta mata magana ce ba haka kike yi ba haka ke so mutum da ta kashe min na auren ya zan yi. Ta ce ita yanzu tana cin abin duniya wanda mutuwa ta fi mata daɗi, saboda ta lalata komai na rayuwarta. Amma tunda ta zo ta yi following ina ta da ake ba labari, tana son mutane su ji irin wannan labarin nata, masu irin wannan halin wanda duniya ta buɗe musu wuta suna kamar duniya na yi da su, tana son ce musu zancen banza ne. A iya a maganar da muka yi da ita ba zan iya gaya muku ba, na yayyanki abin da zai faɗi ne kawai na iya faɗansa, amma abun babu daɗin ji, kawai abin da ke mana daɗi yana saboda suna yin nadama, ana zuwa a ce an yi nadama saboda an shiga wani hali da sauransu. Kuma in ma baka saboda Allah ba, idan ka ba da labarin nan aka bayar in wani ji mai irin abin maybe daga nan hanyar shirya sa kenan zai ce kayya ba a kwashe ta daɗi ba. Sannan ni ban taɓa ganin irin yadda aka yi wannan abin aka kwashe shi ta daɗi ba, ba a taɓa kwashe shi ta daɗi ba. Sai kun san abin mijinta har yanzu da take ban labari tana tare da mijin, shine babban abin mamaki, miji ba abin da bai sani ba. kuma to kun ga irin wannan tace da aka ga wata ta gaya masa, kawata tace bayan da za a mijinka kana abu for months har an wuce shekara a ce mijinka bai san me yake faruwa ba. A'a ya sani, ita ba za ta yi katsalan da ta fara faɗa ba, saboda haka ya sani. Kar ta faɗa a ce ta kashe mata aure, su kashe auren su ita da mijinta ta ba ruwanta. Ku ji irin wa'annan labaran, haka aka sa na faɗa. Ta ce tana nadama yanzu, da za ta iya nuna fuskar ta da ta nuna kowa ya gani, amma za ta iya ba sirri ne, saboda haka sa ta addu'a. Jama'a nan muka kawo ƙarshen labarin. Ubangiji Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana mai kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na zo ne don zan yi clearing wani doubt da mutane suke da shi a kaina. Mafi akasari sukan shiga comment section ina su rika tambaya ta wai an ce na yi aure, wai ina da aure. Yes, na yi aure. To yanzu haka nake magana na ni mai aure ce. Don haka na yi muku clearing wannan tambayin da kuke da musun da kuke na ɗaya kenan. Na bi ko masu yawan tambaya ta idan ina ba da labari. Labaran da nake bayarwa it's true life story. Bari gaya muku labari ne na gaskiya, ba ƙirƙirarren labari ba ne. Mutanen da suke bani zuwa suka na fara ba da wani labari mai abin al'ajabi ya faru ga wata wadda mun santa, so sai suka zo suka ce da Allah su ma kowa sai ce yana so in ba da nashi domin ya zama gargaɗi ga mutane. So ina ga kamar wa'azi ne shi ma, wanda yake da irin halin in ya ji wani ya bai fita ta daɗi ba zai daina, wanda kuma baya ciki yana so ya fara zai daina. So I hope na clearing doubt ɗinku. Ba zan sa data ta da kuɗi da yawa nake sa ba kawai domin in zo in ba da labarin ƙarya. A ni ba maƙaryaciya ba ce. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kun yi sallah lafiya, cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah, an gama. Wani labari na zo da shi yana ci mutuwa ƙwarya, na san shi tuntuni, na ce to bari ne sharing da ku madan tattauna. Wato wata yarinya ce irin tana shekara like 22 to 25. Wani ya zo ya ce mata ai wani mutum, babban mutum ne ya ganta yana santa. Ka san halin yaro, mace tunanin to ina gani yake suna da sauransu ba. Aka bata number shi, aka bashi number ta. Mutum yana kiranta su gaisa su yi waye su yi menene. Ka dan kwana biyu dai ana haka. Rana ɗaya sai ce mata ta zo inda yake. Ba na son faɗi inda yake, ta ce ya ce ta zo inda yake. Shikenan aka gama shirya da komai aka ce to aka aiko da kuɗin mota.
ya tura mata ya ce za ta je ta kira wannan kawali da ya haɗa ta ce kaji ka sai ce a ki je mutumin kirki ne za ki samu arziki waye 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 kenan ta ce to shi kenan ta haɗa ka lafiya kalau yau ma'aikaciya ta zo asibitin nan kwarai kuwa ta zo amma ta nemi alfarma za ta je biki ka tabbata tana gidan bikin gaskiya ba lalle kuma ba tabbas ba da amma ce yanzu idan da ya za a yi ni ina ganin shawarar da zan baka shi ne zai hana kullum idan